Hajiya Aisha barkire giwar mata rabbi ya tsare ki. To Allah ƙara lafiya kin wuce sharin masu kulle-kulle. DJ Mansur bani tambayin ƴar gata. Hajiya Aisha kuɗe buwar. Hajiya Aisha a yanzu wallakin yorata. Mai gabar kire. Ko a cikin dubu hajjakin yorata. Hajiya Aisha kuɗe buwar. Kun ga farar mace alkyabbar mata. Mai gabar kire. Tsara da sassaka ba su kai gamji ƙasa. Hajiya Aisha kuɗe buwar. Kun makiyan kyara biyan zikin yau nisa. Mai gabar kire. Bangon sukari kike hajja duk mun Hajiya lasa. Aisha kuɗe buwar. To a bar yaro da kori ba sai lasa. Mai gabar kire. Kin wani nesa ta jikin yiwa har na Hajiya gida. Aisha kuɗe buwar. Kin zama gatan al'umma wanda mun shaida. Mai gabar kire. Kun ji gidan biki ake kazancen Hajiya guda. Aisha kuɗe buwar. Sabiu ne ki ɗauke ni tamkar ɗan ɗa. Ai, yawa, na gode. Hajiya Aisha barkire giwar mata rabbi ya tsare ki. To Allah ƙara lafiya kin wuce sharin masu kulle-kulle. Hajiya Aisha barkire giwar mata rabbi ya tsare ki. To ala ƙara lafiya kin wuce sharrin masu kulle-kulle. Hajiya Aisha barkire giwar mata rabbi ya tsare ki. To Allah ƙara lafiya kin wuce sharin masu kulle-kulle. Ko na sa Jalalu babban Hajiya sarki. Aisha kuɗe buwar. Allah shi ne ya talaka yau sarki. Mai gabar kire. Allah Jalali ga faman yau na taho da babban Hajiya aiki. Aisha kuɗe buwar. Hajiya Aisha sannu mamana ke ce ake kira giwa. Hajiya Aisha barkire giwar mata rabbi ya tsare ki. To Allah ƙara lafiya kin wuce sharin masu kulle-kulle. Mai guri ya zo ku janye tabarma. Hajiya Aisha kuɗe buwar. Ga Hajiya Aisha yar gidan girma. Mai gabar kire. Mai haƙuri shi ne ka jure yin nema. Hajiya Aisha kuɗe buwar. Hajiya Aisha masu alfarma. Mai gabar kire. Hajiya Aisha barkire matar Usman mai ga gimbiyar mata. Hajiya Aisha barkire giwar mata rabbi ya tsare ki. To Allah ƙara lafiya kin wuce sharin masu kulle-kulle. Mama na an ce kina kirana ni kuma na taho da gangana. Hajiya Aisha kuɗe buwar. Yau ba bacci cikin idona na samu guna zauna. Usman mai gabar kire. Allah shi ne ya san nufina dan shi ne silar zuwana. Sabi'u telan mawaka yau na sauka barkire nima. Hajiya Aisha barkire giwar mata rabbi ya tsare ki. To Allah ƙara lafiya kin wuce sharin masu kulle-kulle. To a bar yaro da gori ba sai Hajiya lasa. Aisha kuɗe buwar. Idan bacci kuke bi ba sai kasa. Mai gabar kire. Mai tafiya ƙasa sannu sannu zai yi nisa. Hajiya Aisha kuɗe buwar. Wajen maƙiyanki a yanzu wallakin yi nisa. Mai gabar kire. Wajen maƙiyin hajiya a sannu zai yi kuka. Hajiya Aisha barkire giwar mata rabbi ya tsare ki. To Allah ƙara lafiya kin wuce sharin masu kulle-kulle. Towa za ya ja da ke giwa tilas zai yi kwanan kushewa. Hajiya Aisha kuɗe buwar. Gidan sarauta akwai sarewa shi ko gudu sai kuma barewa. Usman mai gabar kire. Hajiya san ba ta raina kowa ita ɗin ba ta fushi da kowa. Hajiya Aisha kuɗe buwar. Matar Alhaji mai da mai halin girma. Hajiya Aisha barkire giwar mata rabbi ya tsare ki. To Allah ƙara lafiya kin wuce sharin masu kulle-kulle. Alhaji Usman mai gazan yi wa Hajiya baitoci. Aisha kuɗe buwar. Bani ga ka wallaba na shiga abinci. Mai gabar kire. Bani gida koko ka bani Hajiya motoci. Aisha kuɗe buwar. In mai kyauta wallaba ya shiga abinci. Mai gabar kire. Alhaji Usman mai ga sanni dan baiwa na zo a share kukana. Hajiya Aisha barkire giwar mata rabbi ya tsare ki. To Allah ƙara lafiya kin wuce sharin masu kulle-kulle.
Hajiya Jummai kawar Aisha yar baiwa. Aisha kudi buwar. Maman Anas da Amina kankan na sanyo. Mai gabar kire. Hajiya Saratu zani wa baitoci Hajiya na. Aisha kudi buwar. Matar Alhaji Mukutar ina kwana. Usman mai gabar kire. Saratu kudi buwar anan nake ban kwana. Hajiya Aisha barkire giwar mata rabbi ya sarki. To alƙara lafiya kin wuce sharin masu kulle-kulle. Zainabu Madam Alhaji gana na Hajiya dawo. Aisha kudi buwar. Yau Hajiya Atizani wa Matar baitoci. Usman mai gabar kire. Matar Doktor Kunji shugaban likitoci. Hajiya Aisha kudi buwar. Hauwa polis maganin mutanen banza. Mai gabar kire. Matar polis kuka maganin yan banza. Hajiya Aisha barkire giwar mata rabbi ya sarki. To alƙara lafiya kin wuce sharin masu kulle-kulle. Hajiya Hajara gari kina dawo. Hajiya Aisha kudi buwar. Kuke dukan mutum ya koma Matar bawo. Usman mai gabar kire. Na Hajiya Hajara matar shehu Hajiya ogana. Aisha kudi buwar. Hajiya ai da mai ga antina. Na gode yawa. Hajiya Aisha barkire giwar mata rabbi ya sarki. To alƙara lafiya kin wuce sharin masu kulle-kulle. Isufa dakto a gaida bokan Hajiya turai. Aisha kudi buwar. Safiya polis baitukan kina yo maimai. Mai gabar kire. Na matan mukutar gaisuwa Hajiya na yi. Aisha kudi buwar. Kai Hajiya mari babba gunki na Matar na zo. Usman mai gabar kire. Matar Alhaji babba sanni jangwar zo. Hajiya Aisha barkire giwar mata rabbi ya sarki. To alƙara lafiya kin wuce sharin masu kulle-kulle. Ai to Hajiya Samira matar mai nasara da kikin jirgi. Hajiya Aisha kudi buwar. Kai Hajiya Samira kun ji giwar mata. Mai gabar kire. To Hajiya Samira ban kujera ni Hajiya ma. Aisha kudi buwar. In je ni gun dan Amina mai alfarma. Mai gabar kire. In je ni gun dan Amina mai alfarma. Hajiya Aisha barkire giwar mata rabbi ya sarki. To alƙara lafiya kin wuce sharin masu kulle-kulle. Hajiya Fati Amerika. Kin rike mai dika. Kin wuce mai kambun baka. Safiya polis nike kira. Ga masu kirkira. Yakin zama shakira. Na doka tambura. Sabi otelan mawaka ne nima anan nike ban kwana. Hajiya Aisha barkire giwar mata rabbi ya sarki. To alƙara lafiya kin wuce sharin masu kulle-kulle. Fatima Laita na bi polis. Halakar ɗaukaka. Fatima Laita na bi polis. Kin zama shabaka. Yayi na kun ji gimbiyar 'yan mata. Shalele ga sarauniyar mata. Auta kanwar ai da mai da kin yorata. Hajiya Aisha barkire giwar mata rabbi ya sarki. To alƙara lafiya kin wuce sharin masu kulle-kulle. Hajiya Aisha barki giwar mata rabbi ya tsare ki. To alƙara lafiya kin wuce sharrin masu kulle-kulle. Hajiya Aisha barkire giwar mata rabbi ya sarki.